shiga YouTube channel ku sa Matashin Yaro TV ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa a domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. lalle ma ta nan kana miskine za ka yi tonan faɗa yau zan nuna ma yadda ake bara da in ce wai da Allah malam ba ga wanda za mu faɗa da shi bane da Allah ba ga wanda za mu faɗa da shi bane za ka rena wayo ayo